Abu Waziri na zo na yi baitocin namijin zaki. Goron sallah ce zan yi ga dukan al'umma. Dan giwa alheri katsinawa mu duka mun gane. Dattijo magajin dattijo Architect Ahmad Dangi wani gwamna masarar mutane sun gode. Waɗanda suke tafiyar ɗan giwa a Katsina ga goron sallah. Rabbana ya tsare ka, garinmu babu irinka. Kana kula da makwabta, wa uba a jarka. A ƙauyuka da birane kana ta burge mutane. Da gwamna gagara gasa, masaru mai hana wasa. Bana a tare da baba ba za a ce mu bari ba. Ba za mu yada iri ba. Bana faɗa wa mutane a ƙauyuka da birane da ba kamar kakan ne. Wasu ban maka tamka da babu irinka. Da wannan rabbula Hamza Salisu ɗari maye. La ƙara tsare ka ita makar goma ne. Da wannan rabbula Musa mai kuɗi na gaida ka. A gaida mai haɗa gayya da tausayawa mutane. Da wannan rabbula Musa mai kuɗi na gaida ka. Lafiya sa'a dai zaki fasa taro. Da wannan rabbula walgezi ya dole ne na ya baka. Architect Ahmad ne yiwa kare itace. Da wannan rabbula Shehu da bai aya a dole in sanya ka dattijo. Magajin dattijo mai abun a faɗi bawan Allah. Magajin dattijo Baba Ahmad mai kwana sallah.